da an buga su ban zama kwaye. Sabuwar wakar Ado Isa Gwanja ta shekarar 2023 mai suna Luwai. Tun a shekarar 2022 ne da mawakin ya sake wakokinsa masu dadin gaske na chas da kuma war. Wakokin kwarai matuka sun yi tashi sosai sosai 100%. Kuma bai sake yin wasu wakoki bayan su ba, sai kawai kwatsam jin shi aka yi da wannan sabuwar waka ta sa Luwai, inda mawakin ya posta kadan daga cikin wakar a shafin shi na Instagram, TikTok da sauransu, inda yake cewa mushakata da wannan tana nan tafe, tana iya zo muku a kowane lokaci. Haka mawakin ya wallafa a shafin shi na Instagram, bayan da ya wallafa kadan daga cikin wakar a shafin shi na Instagram, inda haka zalika ya wallafa kadan daga cikin wakar a shafin shi na TikTok, da yake cewa Luwai challenge. Matuni mata da maza sun fara amfani da wannan sauti na wakar tasa ta Luwai. Shin kuna ganin wannan waka ta Luwai za ta iya dokewar Ochas fagen suna? Idan mai sauraro bai manta ba wakokin da mawakin ya yi na Chas da kuma war a shekarar 2022 suna ɗaya daga cikin wakoki mafi tashe a shekarar, domin mutane sun yayin wannan wakoki a shafin TikTok, Instagram da sauransu. Kuma wa'annan wakoki na war da Chas ba inda ba su kurɗa ba. Sai dai kuma kaɗan muka ji na daga cikin wannan waka ta Luwai, ba mu sani ba ko akwai wani baiti wanda zai yi trending kwarai matuka har yazo ya iya doke waɗancan wakoki na baya. Shin kuna ganin wannan waka ta Luwai za ta iya doke waɗancan wakoki na shekarar 2022? Muna jiran amsoshinku a gurin comment. Kada ku manta ku danna subscribe domin kasancewa da tashar Arewa Musical a kowane lokaci, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin a rika sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Kada ku manta da cewa wannan waka ta Luwai tana gab da zuwa gare ku, domin kuwa kowane lokaci mawakin zai iya sakin wannan waka ta Luwai, domin hakan ya faɗi da bakinsa kowane lokaci za ta iya zuwa gare ku. Dai kawai ku ci gaba da kasancewa da tashar Arewa Musical domin nishaɗantuwa da daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Farin cikinku shi ne muradinmu. Sannan idan wannan bidiyo ya burge mai sauraro, danna mana alamar nan ta like, domin hakan shi ne ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku shirye-shirye makamantan wannan. Sannan a yi mana comment. Mun gode da kasancewa da tashar Arewa Musical. Kada dai a manta da danna subscribe domin kasancewa da tashar a kowane lokaci. Sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin a rika sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Assalam, huta lafiya, kuntatuwarku kuntatuwarmu, farin cikinku shi ne namu. Arewa Musical.